Za mu saurari kusa daga bakin dan uwan ku Mustapha Langumi wannan galbabi da mai diwani. Don neman ƙarin bayani 081 68 99 49 00 ya saurari. Dan Amina annabi karbi bai dukana, ya Rasulullah annabi abin yabona. Farko na kira Ubangiji na, kai kake ban a tsayin gona tsuguna, yabo nake so in yi wa annabi na, ka bani baiwa inda yaban annabi na. Na sani ai ba abin yabo sai ma'aiki, ina masoya ku taho yaban ma'aiki, ko ilahu yana yaban ma'aiki, na kira ka assalamu alaika nawa. Allah salati ga garawa annabina, ka sa sahabbai masoya gundan Amina, har waliyai a zasu cikin ambatona, so nake yi ku kai ni gurin annabina. Shehu Tijjani a yabo sai na saka ku, Shehu Jilani a yau ai ba irin ku, so nake yi ku kira ni in zo gurin ku, Shehu Barhama in yasu sannu baba. Wata rana ku ji girman annabina, ya kirawo bishiya ta zo gun annabina, so da kauna Allah ya kewa annabina, na kira ka annabi karɓi batukana. Muke yi annabinmu da zuwanka, ka karya arna da masu bautar gumaka, azo Allahu annabi shine kiranka, kai wa kowa annabi san ba kamar ka. Saboda ba aiki Allah ya duniyar ma, ka kama san ma'aiki dan uwa ina gaya ma, shi yake da ceto har a ran kiyama, abinda nake so annabi ka karɓi batukana. Ni ina so annabi ina so yabanka, so nake yi da haka zo min na ganka, ka kara min sirrin yabo abunka, na yaban da kowa zai kara sanka. Nan nake so na tsaya yaban ma'aiki, na zo kasida ka yarda da gobin da sauki, Mustapha ne da langwabi mai yaban ma'aiki, a gabar da gari nake dan uwan kana tambaya da.